Ko ba haka ba? Kun ga ko yan uwana ne maza ko ba haka ba? Kuma kun ga ciwon namiji na namiji ne. Ita ma ciwon ya mace na yan uwanta ne mata. To dan Allah da Annabi Zainab ki daina mun faɗa mana me namiji. Jama'a ku kalli bawan Allah nan ba. Wai shi ne yake tambaya dan me yake. Duk wanda ke nan na san ya san abin da yake. To ba damuwa ni ma na rabu da shi amma a cikin gidan nan ina son a mun miji guda ɗaya dan Allah wani ne zai iya bi na yadda a mata miji a mata miji amma gaskiya ni jama'an cikin wannan gidan ba ku mun mutunci fi sabilillahi yanzu kun bi bayan ka kenan a'a dan Allah dan annabi yanzu kun da kuna tare da ni ko kuna tare da ni ni ko ita akwai matsala ba Zainab idan ma wani kwalli kika shafa kika zo musu da shi na fi karfin ki ba zai yi ba ƙarya ne jama'a dan girman Allah kun san ciwon ɗa namiji na yan maza ne idan ba da ciwon ɗa namiji jama'a kun san me za a yi wannan bayar Allah da kuke gani ta takura min a rayuwa ta sa na a gaba na sani mai gida na san wace ce to amma ni za ka duba yanayi da ake ciki ko ba haka bane ba fi sabilillah yanzu dan Allah in na aure wannan ina kake so in kai ta Kaduna in Kaduna ne ni na yarda a'a kina ji Zainab dan Allah dan Annabi ki ya hakuri daga yau ci mu yan kallo alƙawari in Allah ya da daga yau daga rana ita yau irin wannan lokacin kin rabu da ni ba za ki kara ni yanzu ana hanyar tafiya da shi wallahi da sa ido za ku sai ya ce kamar yan gidan nan sun juya min baya kuma da ba haka muke da su ba da an maka da wani su tare su baya na amma kaga wannan karan sun juya min baya ya ne ya ake ciki ku duba dan uwanku namiji ku kalli dan uwanku namiji ba a ɗaya ba ko su ma din da kika ji suna ta ihu ye wallahi ana wuce kofar gidan nan su ma ba za su a ƙarya ne kuma ƙarya ne ana wuce kofar gidan nan wallahi za ki ga kowa ya hau mashin ya gida kuma in kina ganin Zainab in kina ganin ƙarya ne in kina ganin ƙarya ne Zainab ni barin tafi baki da su sai an jima ina so ka fahimci wani abu okay wallahi a cikin nan akwai maza Allah wanda za su bi ki wannan akwai ɗan a mutu dole da su Zainab in kika aure wannan ma za ki shiga uku saboda da gani kamar ya sha ga dake na gaskiya wani haka yake yana ki shaba ma kanki ruwan sanyi gara ma ni da nayi kaman kanan nana nan gara ma ki dauke ni wata kila ma